Assalamu alaikum yan uwa, barkamu sake saduwa a wani sabon bidiyo da zamu nuna muku hanyar da za ku bi da zaran wani ya ce yana so ya register da UNB, register shi bata yi ba, to idan kana cikin su zaka ga yadda zaka yi register ka ta yi cikin sauki insha Allah. Sannan kai tsaye abin da nake so in faɗa a yanzu shine duk wani inganci game da wannan project din na UNB, to idan kana biye da mu a Telegram channel ko WhatsApp group namu zaka ga mun yi maka cikakken bayani game da wannan kamfani na UNB. Sannan masu bukatan WhatsApp number namu, to a wannan bidiyon da zan yi zamu saka muku WhatsApp number da za ku iya samu mu kai tsaye, sai ku yi tambaya wato idan a YouTube channel kuka same mu. Har ila yau masu bukatan link na register idan kuna biye da mu a YouTube channel ne, sai ku duba description ko comment section za ku ga mun aje muku link na yin register. A kai tsaye bar mu shiga cikin bidiyon saboda ba masu bidiyon ya tsawo, sai dai kafin mu shiga dan uwa idan yau ne farkon zuwa ka channel din mu ka danna subscribe da alamar kararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau daya ake, idan dama kai subscribe to ka danna mana alamar like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ga kuna son bidiyon mu sosai, mu ji daɗin ci gaba da kawo muku a sabbin na gaba. Kai tsaye a matakin farko abin da ake bukata dan uwana shine idan zaka yi register da UNB, kamfanin UNB yana so ya san waye ya gayyace ka yi register da shi, kuma ta hanyar da kamfanin zai iya ganewa shine kadai ka taba link din wanda ya gayyace ka yi register da kamfanin UNB. Dan haka abu na farko da ake bukata shine ka taba link din. Idan ka taba link din register zai zo ya bude ma kamar haka. Idan ya bude ma kamar haka, abu na farko da ake bukata shine zaka zo ka saka username naka anan kamar yadda zaka ga mun saka wannan, sannan zaka zo ka sa cikakken sunanka anan kamar yadda zaka ga na saka wannan, sannan zaka zo ka sa email ɗinka anan kamar yadda zaka ga na saka wannan, sannan zaka zo ka saka number wayanka anan kamar yadda zaka ga na saka wannan. Wannan ita ce WhatsApp number na ArewaOnline, din mai bukata zai iya daukar ta ma kai tsaye. Sannan zaka zo ka saka kasar ka a nan gurin, idan kai dan Najeriya ne zaka saka Najeriya kamar yadda zaku ga wannan. To inda matsalar take a nan gurin shine mafi yawan waɗanda suke so su yi register da UNB inda ake samun matsala kenan wajen saka password. Idan ka zo saka password, abinda ake bukata shine a nan gurin zaka zo sai ka saka password ɗinka, sannan zaka zo nan ka maimaita. To ga yadda ake so ka saka password, a dan yi hakuri ya dan shiga wani wuri. Yawa, idan ka zo saka password abinda ake bukata shine zaka sa alamar symbol, ma'ana zaka iya sa alamar naira din nan, ko ka sa hash, ko ka sa a din nan mai zagaya. To bayan ka sa alamar naira sai ka zo ka saka misali password ɗinka ya zama harafi 8 zuwa sama. Idan kuka duba za ku ga mun sa Kaduna, za mu sa 20 Kaduna 20. So misali ana so ka saka symbol, capital letter, small letter da number wajen saka password kenan. Sannan sai ka zo nan sai ka sake maimaitawa, kun gani alamar naira nasa, sannan sai na saka Kaduna, bayan na saka Kaduna sannan sai na saka 20. wannan shine za ku ga password ɗinmu ya kai harafi 8 zuwa 9 har da symbol. Idan ka sa shi a haka bai yi ba, za ka iya zuwa bayan ka sa shi a haka, sannan sai ka zo nan ƙasa, za ka zo nan ƙasa kuma still za ka saka referral username na wanda ya gaice ka. Amma ku sani shine wannan optional ne, ko da baka saka shi ba idan ka yi register abinda ake bukata dai ka taba link na wanda kake so ka yi register a karkashin sa. Ko da baka saka wannan ba zai yi, misali ArewaOnline ya gayyace ni, sai ka zo ka saka ArewaOnline ana, kuma ko da baka saka ba in dai ka taba link din to ka yi register ta karkashin wanda ya gayyace ka. To abinda ake samun matsala, inda ake samun matsala shine bayan ka saka password, ka saka dukkan bayananka kamar haka, idan ka zo nan gurin ka taba sign up, shine mataki na karshe ka kammala register. To sai kaga ya fita da kai waje, kawai ya ƙara nuna ma kuma ka ƙara cike register, ma'ana bai nuna ma successful ba. To idan ya nuna ma haka, to har ila yau matsalar ka inda take shine a wurin saka password, saboda wannan kamfanin yana da matsanancin tsaro. To sai ka zo nan gurin 20 na sa a baya, sai ka bar shi a 2. Idan ka bar shi a 2 ya zama harafi 8 har yanzu daidai, saboda aida 21 ne, sai ka bar shi a iya 8 din. Shikenan sai ka zo sai ka ƙara taba sign up din nan, sai ƙara taɓa sign up din nan. Idan har yanzu ya ƙara nuna ma register ka bata yi ba, to kar ka manta dai duk lokacin da ya fita inda register bata yi ba sai ka ƙara taɓo link din ya ƙara dawo da kai. Ba za ka ce wai bari in sake cikewa ba, idan ka sake cikewa to register ba za ta yi ba. Da haka dole ana buƙatar ka je ka sake taɓa link din. Duk in ka fita, in ka taɓa sign up ya nuna ma ya fitar da kai ne register bata yi ba, to sai ka ƙara taɓo link din ya dawo da kai, sannan ka sake cikewa. Wannan shine abin da ake so, saboda register ka ta yi yadda ake buƙatar ta. Da haka idan ka ƙara taɓa sign up har ila yau register ka bata yi ba, to za ka zo nan sai ka ƙara canza password na wanda ka sa a baya, ko ka cire symbol din nan na baya ka ƙara da nambobi a gaba, ko kuma ka cire nambobin ka canza wasu nambobin. Insha Allah register ka za ta yi successful. Wannan shine matsalar da ake fama da ita wajen register. Bayan ka kammala register kamar yadda muke magana, zaka ga account ɗinka idan har register ka tayi kamar yadda zan nuna muku a yanzu, bayan ya register ka tayi zaka ga ya nuna ma ne kamar haka. A nan gurin, daidai nan gurin zaka ga ya nuna muku successful, sannan kuma za ku ga ya aje muku username na wanda kuka yi register a karkashin shi a gurin har ila yau. Sannan nan ya ce ku saka username ɗinku, sannan nan ya ce ku saka password da kuka yi register, sannan sai ku zo ku taɓa login. Idan kuma kuka ga ya fitar da ku, to register bata yi ba, domin in dai tayi to kamar yadda na faɗa, za ku zo ku ga username na wanda ya gayyace ku ya zo ya zauna a nan gurin kamar yadda na faɗa, tare kuma da nuna muku register ku tayi. To ni na riga na yi register, shi yasa ban so in maimaita kai tsaye. Wannan ina nuna muku matsalar ce da take faruwa, take hana a yi register. In dai ta nuna muku kun riga kun yi register ku kuma tayi, to abinda ake bukata na gaba shine activation. Za ka yi ma wanda kai register ta karkashin shi magana, wa ana offline ɗinka kenan, sai ka tura masa kuɗin activation naira 10,000, shi kuma sai maka activation. Daga lokacin da ka gama activation ɗin account ɗinka, to kai ma ka koma zaman kanka, kana da ikon ka kwafi link ɗinka ka je ka gayyaci kowaye, sannan shi ma idan ya yi register ta karkashin ka ya maka magana kai masa activation. Sauran bayanan suna da tsawo, insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne da ake activation a gaba, saboda kuma ya zama kuna yi musu activation, kuna samun ribar da ake samu ta bangaren activation. Kamar yadda na faɗa, bayanan suna da tsawo da ya kamata in iya yi muku a yanzu, amma sai dai dukkan bayanan da ake bukata game da wani ingancin wannan project din da hanyoyin da ake samun kuɗi a cikin su mun riga mun yi su a Telegram channel namu. Sai dai kawai idan baka cikin WhatsApp group namu ko Telegram channel, to sai ka biyo mu ta wannan WhatsApp number da muke badawa, domin kai ma ka samu cikakken bayanin yadda wannan project din yake da yadda ake samun kuɗi a cikin sa, kai ma ka ci gaba da amfana. Kamar yadda muke faɗa kullum, kar ku yi wasa da wannan project din na UNB, domin ana samun mahaukatan kuɗi ba 'yan kaɗan ba. Allah
Allah ya samu dace. A mai magana Arewa Online. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.